Ai ta ne ba mbo utame kai nuna maka Allah yayi ina alƙawarin da Hajiya ta yi mun shi ba gashi an tuka yazo dan kuna to mujuma dan ai ka san dama da duwatsu nan ne wallahi naji dama akwai wata riga da maka dinan jiya nan ba ina ta tunanin ya zai dama an gangara to kuma ka san ba daɗi ka dinga zuwa da kafa kai ai matsalolinka kullun kai matsalolinka da an yi zance sai a ce ƴan mata da an yi zance sai a ce ƴan mata kuma ni dinnan ni kai na fa ina son ƴan matan nan farin jini ne fa ban da shi wannan dinnan ni ina da farin jinin kai ka dinga rakiya mana in suna da kawaye a dinga junawa to hau muje hau a yaran hau ai a zuwan nawa ne dai wannan dai wurin dai a dauka dai nawa ne Allah sauran waran ka dinga tuka halati Allah han zai yama yawa yaffa ka san ni kai na kware a hawa jaki a kauyen mu ba a taba samun wanda kai ni iya hawa jaki ba wannan jaki ne ba jakin wannan bature ke jakin bature Allah sarki karbaka su zo ne wannan masu wannan masu a girebi ce ina ga maka wannan danta bari in buga mata ka san hello baby wallahi eh na ga rasu ina waje kana fituwa ka san eh da ba kai ne saurayin ba kuma ka roka kama nan bana ka tsaya eh ku su fotin ataka ne ba fa atakawa ba wai midfield eh to me zaka yi budurka ce to ai shine baka ma san kalar ta ba kai da ba ataka ba supporting ataka ne ka tsaya annan wani baka ya ka to ani baka banne ne midfield din ba ni kana taban ta midfield din dan ke je yawa wa alaikum assalam sanan yawa ya baka lai sani ka Allah sani zan maka to sai ka fara magana kai ka cika hanbali da to yawa ya je din kuma baki kira na waya ba wallahi tallahi wallahi inna lillahi ga abokina dai ni haka kurin ina zuwa nan kudu sai na gane ke ce a'a bai ta bace wannan jiya suka zo daga Nijar bai ta bace ba mallam kaza so ya kike magana da nake da ma yau wannan inda muke zamu je din nan har yanzu muka ci nan koko dai so kuma ina tabbatar an fi ku da yin shi ina zuwa ina minti ka san Allah ba da dan kai ba ni aron mashi muka zo mu ga ku ne kan gurin a to a daren Allah to a bude ta ma wai me yake faruwa ne bai Allah a'a wai rancin kudi ne zan bashi sai na ce masa ina wuni ya Alhaji a'a sannu ka ji da masu mutunci kanu to yanzu tun da bai tashi ba in ga zan je bi waya kuma ya kamata in bari ya tashi ya kana nan to in ya tashi a ce masa na abin nan to banda abin ka ga wannan sai ka tunda ko za ka dan busa wuri ai ba wani abu ya da ya ya kai shi muke nan bazar bazar to bashi jidau ayo ko iya yi wallahi kaga iya ba wallahi ya iya kana ji yanzu idan Alhaji ya tashi shi zai shige mana gaba wajen yarinyar nan Allah wallahi ba ka wanda take so bane wai to ni bai shige maka ga wani ya shige haka ni haka to ai shine magana to ɗan mata kin ga yanzu a yanda muke magana ƙarfe nawa za a je ma ƙarfe 6 yayi ana wannan tafiyar mu ni da ita ne ba da ke za a je kai sai an kina da kodata za ce da wannan eh a samu wata mai rangwamen gata marainiya sai a haɗa ni da ita lafiya launi ko marainiya na samu ina so wannan Allah ku wannan kin ga ni ina so ta bi wata magana kuma shi ya wannan kuma turanci inda ba zai ji me zamu ce ba dan tattauna Allah saboda in baka ce in ba ka ke kana ba Allah ya tsina an albarka in an yi sai dai ai faransanci ai da gaje ta faransanci so a ji ko da gaje ta zo so ai saba faransanci banji kina ni na faransanci nawa faransanci na Libya nake ji ina jin faransanci na Libya eh wallahi ne le raju
kai kuma yanzu bai sako ganda garin nan yayi limlim kuma ni kai na ban zatan wannan kofan zai kai yanzu bai dawo da babur din nan ba wallahi ni zan shiga ciki baiwar Allah ina zaki je babanki ya dauka mana babur ina ba Allah babanki ya dauka mana babur wani baban nawa idan mana dashi wani baban na wannan ai irin ƴan maulan nan ne ni ban ma taba ganin shi ma dauka tare kuke wannan din eh maukata ne mu sai mu tura shi ciki a irin ƴan maulan nan ne ba ma mara shi bane ba yana ciki dan maula ka ba babur dina in kin shiga gidan nan Allah shi nan arbar ka ji mana wallahi ba za ta ni ne ne ka rasu wallahi ba za ta kon ko ben biji dir wallahi kin ki sa Allah tsira warki ce ta sai mun babur din warki ce ta sai mun kai babur din ka ne babur da yawar to da ne na to wallahi babur din na ne bebi rabu da mun ba babur din ka wani wallahi ba nahi bane wallahi gidan su koke ke tsura irin amalan kyakke kenan wallahi ya kake min dama wallahi yin zuka ne wallahi gidan su yin zuka ne ba su da komai wallahi shikenan da shikenan da yanzu ana sai mun babu din da yau baiwa Allah yau din nan hajjin mutum yanzu mu bi hanya ko zamu gan shi wallahi ba zan mu ba baka ba hanya ba annan aka bai wallahi nan zai da kin yawar ka tangan tura ki hawo sama yanda wannan yanda dasa anan kofar nan ko mota wata tura shi ba okay sabbi ba ku da irin wannan yanzu daga can zaka haura da ni mana sama yanzu da shi kasin me zai yi gari yau gari shi da shi gari wallahi ba wallahi Allah kusa Allah wayo Allah yana ruhe gidan nan wallahi zuwa zan je a aran irin motocin nan na kunkwaso wallahi Allah yana ruhe gidan nan wallahi wayo gari ma duwaye a yanzu na da kai gari duwaye shiga gidan nan da kai Allah da Allah muje pick up kai wallahi ga tauhidi na kadan ina ci eh action kana fituwa ka san kai da bakin sauraye ba kuma ka zo kan kama nan bana gida kai ba su fotar ataka ne ba ataka ba wai me da duk ina to me zaka yi ina ba hayyan kuma ita soyayya ba ai mutum na duk Rolling. Action. Allah sarki kai mutum. Alquran. Ya kai ne. Allah bai mutum da ya ba zaka mutum. Good. Na me tabbatar miki da za ku je joyi. Muje pick up. Pick up. Action. Still. Pick up. Action. Ye gujawa da kana. Kai. Magana ne ba ma so kana yi ne dan Allah. Ke sa tun dan muke maka magana. Rolling. Na ba ci gaba. Maka yanka ba ko? Pick up muje. Pick up muje. Action. Ah. Ai shiru dan Allah. Na ba. Muje rolling. Action. Eh, kotin ataka ba ke ba, wai kai da ataka ba da wannan. Ni ba mai tambar bane ki. Eh, dai da mu ji bidin don. Kai, sorry. Koma ya bayan da ke kuma ruwan ki da lekuwa suna magaran ki zaki. Ma ku ta ne mu sai mu kula. Allah ba za ki ga gidan. Kaga Allah ji ga gidan. Wallahi wallahi. Kon ko ki ji din wallahi. Okay, sabbi ba ka da irin wannan gidan, sai ka san har ka tura. Ka zo ka mun kariya ba. Allah ya hande ni.